shehu na samuwar bayana cikin azaliya, siyayya buruzin kansa cikin aikin abadiya, sai wasa zuba suna shine cikin kaya, aikin yake ba matsaya dan domin shi na aya, matadin hamdu abdu ne kware babu kariya. La ilaha illallah karjalu muzube, a gaban shehu masu jiya da yau su na gobe, shehu in yama magana sai ka gane ko ka ne. Sururin kona ne ko da yaushe take buga ni, zan zane bacci auta sai ku ce ba ni, ka yaya na ce nan baccin shehu ne a jikina, domin shi na zaki sufa suna na jikina, shehu ya kan ne na ce ganin ka dukkan gani na, idan na waiwaya ku da dama kai ne gabana.